Ahmad na Ayagi, Ahmad na Ayagi. Kuma kar ka sara na gaida masoya. Wallahi ya dena shi zuwa cikin ya zauna shi kadai na fuskanta kawai dai rayuwarsa. ba na san wallahi ba wannan ba yi bane muna tare da kan duniya da ta kuma ka zo garin gaba gungun ma Rayuwa haka da gana. kaga ka samu wani abu sai ka guji mutane. Assalamu alaikum. Barka da asuba. Dan shi lafiya. Ya kalau. Dama kun fada. Waka ma na jiya ne. Waka yake musika yake. Dare ka gano mana. Babu mai raba. Alamat. Ha? Ana biyu. An kire shi wallahi normal wallahi. Ya gari. Shi gari biyu wallahi alhamdulillah. Ke ce ma mu kullun zuciya. Allah sarki. Ta yayya. Allah ya taimaka. Shike nagode na dan shiga busy ne. Na gani ai. Nagode. Wakan ki rubutawa? Wace jarida ka gano? Wa me? Waka. An ga mai wakar cin abinci ce ko shan ruwa kuma ba. Kawai ya gana wani amshi. Wallahi bai taba kamo yan shi. Wa mutane da sun ci sun kwashi mai waka. Wai baiti. Waka. Mawaki. Sai ka zama nura. Sai ka fi yan sharif. Prince. Lalle kwa mawaki. Shi nan dai ya kwabi. Sai ka fi zango. Sai an jima ne zai shiga. Waka, haka ake waka? Idan wani yakika da wuni wani ai zai soka da kwana. Masoya na gaishe ku, ashe ba ku bar kauna ba. Idan wani yakika Can ba da ba mutane. Yamma da. Wai ina suka shiga ne. Wallahi ban sani. Ana bi su ba ya fi ko sun zama Ahmad ne su ma. Suka zama Ahmad ai sai yin yawa kuma. Dole ke mu ba mala. Ya ko daura harka ce. Wai zama kuna nan tun dawo. Ya ka sai da kai. Mun dade a nan wajen abin da baka wannan. An kunna mana wannan wasulun. Kai yau za mu ji Muhammad Wasil fa. Kai ran wasulun. Shabaran wasulun. Kai mun gane ba. Ya ka fi mutumin ba. Wannan kamar muryar Ahmad. Shi ne ma. Ita ce wai kudi mu gani ko ba haka ba. Kunna mu ji a wai nan dai ko ka gane saboda wannan muryar. Wallahi da shi ne zahiri. Kai kaji nan ma ita ce. Wai daukar su ta kai haka. Nan fa muke mai dariya amma ka ji shi anan. Wallahi mun tashi. Gaskiya ba ta yi ba. Bai mun miƙe tsaye. Kabba su yi mana tawaye shine kasi mana dan waken zagaye mu muna nan muna jin jiki kuma a zo a wannan magana ya akai lafiya ai ka samu gudu lafiya ya kai ne kai Ahmad Kabiru yaya wani Ahmad wani kai ba mu nan ba dai gayan nan mawaki shi yake ga na ai sami Ahmad Kabiru ne anan ake yi shi nake wanda giza nake gani ko kai anya ko wannan ba editin bane kai mu je mu ne sai mu kalli ba da ni fa dole mu ne sama gani zahiri wannan ko wata ne gani in wata ma tana kalla ba ji ne kamar ni dai kun nayi dama kawai gaskiya dama ni kana sadu da wannan zan same da abin da ya faru dama ni guri da wuri haka zaka canza yanzu muna ga rasa aka wallahi sai ya dauka kai zama abu tare da rayuwa da kai ba haka ne ba muna abokanai tare muna rayuwa kuma a ce mun zo muna nuna mun wannan akan ba zai tunda Allah ya riga dauka shi kawai mu je mu ba shi mu je mu ba shi hakuri neme shi wani ku zo inda za ku a je a neme shi yawan gida mu iya samun su a gida kawai shi sai mu je a sai wanda ina tsoron ne salama da shi ko?
ni ba awali gashi nan fitowa ai ga Ahmad din nan abokanai na ya akai mutattamke mana ya akai ya gari ya gari wallahi alhamdulillah ya akai to naji ana ta tsara sallama ne wallahi ina ma guri na ka zo kuma Allah ya sa ba laifi ba ne bi bane mun ba ka kuri ne kuskure ne abin da bai muna kyarar da akan kana muna jin haushi mun ga zaka samu daukaka shi sa gaskiya ko muka zo mun ga daukakan nan dan jamu a jikin ka mu dan samu mu rinka wannan ba wallahi gaskiya mu dan ce muna fatan a ce mu karfafa ma guya mu shine dai mu rinka kashe ma ba komai wallahi ka ku damu ga wani albishir ma da zan muku an sa ni na yi wa Ati Baharu waka kuma ya ci zabe an min keken miliyan 80 me haka na zan baku miliyan 30 ko 50 abokanai na ne babu komai wallahi abokin kwarai ne wannan babu komai gaskiya dai yanzu da mu go baffa abin nan to shikenan an jima ka biya ta yi sai mun ina da akawun mu akawun shikenan mun gode ba Allah ya biya ya za mu zo mu tutu kanmu Ahmad na Ayagi, Ahmad na Ayagi, kuma da kai kasara na gaida masoya. Idan wani yakika da wuni wani ai zai soka da kwana. Masoya na gaishe ku, ashe ba ku bar kauna ba. Idan wani yakika da wuni wani ai zai soka da kwana. Masoya na gaishe ku, ashe ba ku bar kauna ba. Ashe ba zai kuka ba, ina ga gari ya waye sa'a ba ta tun marago ba. Ashe hanyar jirgi malam mota ba za ta biyo ba. Masoya ku ne tsani na wasa ban faɗo ba. Masoya ku mini rana da ku na cike wuri na. Idan wani yaƙi kai da wuri wani zai so kai da kwana. Masoya na gaishe ku ashe ba